Barka da zuwa taskar makaranci. Masu saurare barkanmu da dawowa. A baya mun tsaya ne kamar haka. Mutunsa ya yi cilli da wine cup ɗin da ke hannunsa. Kurum ya miƙa ma ɗawisu hannu. Suka tashi suka bar wajen, daga nan ne fa bai kuma sanin inda kansa yake ba. Tun daga wannan rana Mubarak ya shiga harkar bin mata ƙaƙas. Dama dai kun san soja in ya Yanzu kuma za mu ɗora kamar haka. Namijin kishi. Dama kun san soja in ya saba da mata to abin ba sauƙi. Sai da ya shafe watanni kafin da addu'a da roƙon Allah aka gano sa. Ya lafe a birnin Nijar, ya samu mata masu kintsatsen gyaran jiki. Ko tuna gida baya. Yanda ya rasa Hassan haka ya ji Najeriya ɗin kakaf ta ginshe sa. Don haka ko da ya dawo Zaria kin zama sai dai ya koma barikin sojoji na Jaji ya zauna. Dama shi ya fito da babban matsayi. Ƙananan sojoji matsayin yaransa suke, gida da mota. Don haka ko tsinken babansa bai ɗauka ba. Kullum Hajjaji ɗirka masa rubutun dangana take, amma abu ya ci tira. Baya sha sai ta tashi tun daga Zaria ta je Jaji ta yi masa tsaye zai sha. Amma ya dinga mata kuka kenan yana faɗa mata irin son da yake ma Hassana. San baya jin shayin ya faɗi yana son Hassana a ko gaban wane ne. Hajjaji kullum da kukan tausaya masa take dawo. Salon dare take masa, Allah ya yi masa wannan son wahala. Haba, a yi yaro da kafiya, yarinyar nan faƙin ka ta fidda wani ka ta aura. Ita tana can zaune lafiya a gidanta, kai ka zo ka hana wa kanka da na kusa da kai sukuni. Haba dan Allah. Haka za ta yi ta sababi ita kaɗai in abin ya zo mata a rai. Ni kuwa tun da aka kai ni to wasan ƴar ɓuya muke yi da Abbas. Share ne ya yi dama, shi muskilancinsa ya ishe shi. In na girki ba mu ishe shi kallo ba ni da abincin. Bayan aure da wata 2, yau ma kamar kullum tun wajen karfe 12 na gama abincin rana. Na jejjera akan santa tebur na sa a gaban kujerar da na ga yafi zama. Zan shiga wanka kenan sai ga kawaye na su ganiya sun zo. Murna kam kamar me. Kibiya da kum na ɗauko musu, yauwa bayan Allah gwanda da kuka zo. Dama ni wannan kitsan mai kafirin yawa ban iya tsefe sa. Dan Allah ku taya ni na tsefe. Ki ji min ƴan renin hankali, ina mijin naki, ki ba sai taya ki man. Shiru na yi musu ina hararar su. Dan haka suka kyale ni. Hijabi na je na ɗauko na saka saboda tsaro kar ana cikin tsifar ya shigo. Dan har yanzu da zan tsefa kaina bai taɓa ganin ko dokin wuyana ba, bare gashin kaina. Kullum ina cikin hijabi har bacci, shi ko damuwa bai yi. Gado ne dai a gadon yake kwana, amma sai ya juya min baya. Sannan ni ma in je ta ɗayan edge ɗin in juya baya. Zame kan hijabin ne akan kafaɗuna. Na je bayan ƙofa na maƙe, su kuma na ɗauko kujera ɗan tsugunu na basu suka zauna a kai. Dariya suka yi ta mun, su a ganin su almutsutsan kaina ne ke sa ni wa'annan straight behavior din. Ai kuwa dan halak ina cikin tsifa sai gashi ya turo kofa da sallamarsa. Zabura na ina kokarin mai da hijabi a kaina. Sai dai ina ya riga da ya gani. Sai dai kallo ɗaya yi min ya kau da kai. Suna gaishe shi ko kallo basu ishe shi ba. Ina ganin ya wuce bedroom din da muke kwana a ciki. Sai na sauke hijabi na wai dan su ci gaba. Wai ke ki je wajen mijin nan naki, daga ganin sa dan bala'i ne. Kar ki ja yayi mana dukan tsiya. Ya yi mana koran fata-fata don wannan mijin naki fasna kin sha aiki. Allah dai ka bamu da sauki cewar ganiya. Aisha ta zaro ido kai yauwa dama ina neman cikin ƙawayenmu wacce ta riga mu aure in mata tambayar nan da kullum yake ci na. Hassana wai da gaske ne daren farko ana shan wuya? Shiru na dan ban san ansar da zan bata ba. Ai kafin in yi magana Kadi ta cafe. Kutisi wallahi wasu har da ziyartar likita. Ko ba haka bane Hassana? Kawai na ce. Sai dai sun ƙara min wani irin mugun zulumi da tsoron tarayyar aure. Simsim na je kicin na ɗauko tire na shirya abincinsa na kai masa ɗaki. A sanye na ajiye masa akan dressing mirror zan fita ba tare da na ce masa komai ba. Ke zo nan, wai ke wata irin jahila ce ba gidajiya. A ce miki mijinki ya dawo baki san ki yi wankan taryar miji ba. Ba sanni da dawowa kin zo kin ajiye min abinci akan dressing mirror. Oh, wato in ringa kallon lomata kenan ko? Na ce in ringa kallon lomata kike nufi ko me? Ke wait, wa ma ya baki izinin kwancewa wannan kitsan? A'a, ni ban tsefe ba. Cire hijabin in gani. Ko motsi na ƙi sai ma dukar da kai da nayi kamar munafuka. Matsowa ya bincike hijabin ya zaro gashin da aka warware. Wato kin mai da ni makaryaci ko? Wannan menene? Bincike kaina nayi cikin bacin rai. Na je kicin na ɗauko scissors cikin setin wuƙaƙe na. Gabansa na zo na tsaya. Kawai bai aune ba sai gani yayi na datse gashin kaina na watsar. Tunda yatsar ka ya taɓa gashi halattacce ne in yanke sa. Dan ba zai ci gaba da zama a jikina ba. Sakin baki yayi cikin mamaki.
Ashe kuwa yarinyar nan bata gama sani na ba. To ni ba a tanka min ba, na yi rashin arziki bare an tanka. Wajen ƙawayena na je suka ci gaba da firansu duk akan daren tarewa. Canja zancen ne. Ganiya, wai ko kuna jin labarin Mubarak? Wallahi rabona da ingansa tun biki da wannan kukan nasa duk in zan tuna shi da shi nake tuno shi. Abin ya dame ni sosai. Ni fa in ba Mubarak, haba Hassana, zunubi fa zaki kwasa ma kanki. Yanzu Abbas shine abin ambatanki ba Mubarak ba. Da sauri Ganiya ta katse ta. Kai, ke ko Aisha har kin manta waye Mubarak? Ai sam ba su da haɗi da wannan solobiyan wallahi. Dole ta dinga tunasa. Na taya ki kokawa ƙawata da rashin miji kamar Mubarak. Ƙaran filet suka gani ya wuce ta kusa da bakin Ganiya, ya daki garu saura kirtse da ki bakinta. Tush ya tarwatse a ƙasa, sosai soyan da ya saita bakinta ya same ta. Mutsiyata, ku tashi ku fita. ‘Ya'yan Iblis, jikokin kafirawa, ya finciki wayar extension ya biyo su da shi da gudu, daga shi sai gajeren wando iya gwiwa da singileti. A ranar ya ɗauki aniyar ba shi ba kuma sassauta min tunda ban san zuru ba. Shine abin da ya faru. Flashback. Mamaki ke ɗawainiya da ni, an ce mace tana kawo budurcinta, miji ya yabe ta, har ya yi mata kyauta da sauransu. Sai dai ni nawa mijin kamar ma zargi ne ya shiga tsakaninmu. Yanda ya zare jikinsa haka ya hankaɗe ni, ya faɗa wanka. Yana fitowa ya bar gidan. Ashe ma raki waje ya samu. Da ƙyar na miƙe na je na haɗa wa kaina ruwan zafi. Ina kuka da komai, na gargasa kaina har na ji daidai na fito. Sabon salon kuturun wulaƙanci. Tun daga wannan lokaci sai na gane cewa ashe ƙiyayya gaskiya ne. Kuma ni baƙinsa nike yi ba. Giredin ƙiyayya mai gami da izaya shi yake gwada min. Da fari titsiye ni bayan ya dawo da dare. Alanka tafi sai na faɗa masa wanda ya lalata ni kafin aure. Don kuwa ni dai ba budurwa ba ce. Sosai abin ya bani mamaki. Bin maza to wa zan bi? Ganin ba zan faɗa masa ba ya sa shi zare bel ya fara lakaɗa min na jaki. Ihu nake ina kururuwan neman agaji amma still na ki faɗin waye ya lalata ni dan dai na san babu. A sama na ji furucinsa, ko dai wannan shegen sojan nan ne ya lalata ki. Ganin ba sarki sai Allah in ban amsa ba kashe ni zai yi. Ɗaki mu kaɗai a rufe. Shi ne, amma don Allah ka ƙyale ni. Sai da ya yi min jina-jina sannan ya ƙyale ni. Jinya biyu, ga wannan, ga na ƙasa, ga na saman fatar jikina da ya kwaikwailaye. Wai ni ce ‘yar iska, haƙƙin ƙiyayyar gaskiya ce. Har na yi jinya ta na gama, kallo bai ishe ni ba. Iyakata da shi in ya kwaso jarabarsa ba romance ba komai zai haike min. Bai damu da kukan zafin da zan ringa cewa ba. Iyakata ma in ya ga zan bashi wuya sai ya zane ni ya kulle ni da gado ya abin da zai yi ya sauka. Ganin zan azabtu yasa na daina masa gaddama, sai dai in ta Allah ya isa zalunta ta da aka. Ban gane tafiyar ba sai da kayan gara na ya kare. Tura ni gida sai dai na dawo na ga ya haɗa kayansa ya bar gari. Ni ban ma ankara ba sai cikin dare, ga tsoro ina ji amma haka na kwana ni kaɗai. Ranar kuwa sai dai bacci ɓarawo. Washe gari na ɗauko ƙannena suka ci gaba da taya ni kwana. Tun ina ciyo bashin kayan abinci suka zo suka daina bani. Bai zo gari ba sai da ya kwashe wata 6. Ranar ina kwance tare da ƙannena sai dai muka ji nokin. Ni ce na buɗe, ashe shi ne. Raɓawa na yi na basa waje ya wuce. Sannu da dawowa. Na yi mamaki da na ga ya washe min baki. A take na ji wani sanyi a raina, dama ni zaman ƴan marinanan ya ishe ni. Bedroom ya shige, ƙannena suna ganinsa suka yi masa sannu da zuwa suka fito falo. Ni ma rabka tagumi ne na zauna a cikin ƙannena na kunna musu TV. Leƙowa yake zo nan. Wasu siraran ƙwalla ne suka zubo min, shikenan kowane izayen zai min oho. Ina shiga ya datso ƙofar. Ƙi ya jawo ni, ya yi cilli da ni. Jiki da bakina na rawa. Yi haƙuri, kar ka yi min da ƙarfi, wallahi zan baka haɗin kai. Oho, wato na baki dama kina bin ɗakin maza ko? To ai na baza matakan tsaro. Ki roƙi Allah kar a ce min kin je wani wajen. Yan in aka shaida min sunan ki Sori. Ya faɗa yana matsowa yana jan joystick ɗinsa yana wani miƙa. Nan da nan ya yi sambal. Ɗan iskan sama dama da jarabansa ya zo garin, shi yasa yake min fara'a, wato ni zai haƙa. Ina ji ina gani haka ya haƙe ni san ransa. Ina kuka ina komai, ga yara a falo. Bayan wata 2 ciki ya bullo a jikina. A ranar komai ya dawo min sabo. Yanzu na sakankancewa raina zama dole da Abbas saboda za mu fara haɗa zuri'a. Ina zan kai yara? Abbas bai wani nuna zumuɗinsa da cikin ba, sai ma kullum fitina na safe daban da na dare. Wutan nefa kam na daina ganin sa a ɗakina
to ya ƙi biyan kuɗin, su kuma 'yan gidan suka biya nasu suka yanke na ɗakin. Haka na ci gaba da rayuwata ban damu ba, dama ko waya ya ƙi siya min, bare in ce caji nake ma zumuɗin wuta. Duk wanda ya gani sai ya tausaya min. Leɓen bakina har daddarewa suke yi suna fitar da jini, tsabagen yunwa da rashin abinci mai gina jiki ga juna biyu. Rayuwata gaba ɗaya ba mai daɗi. Idan ka ganni ba wannan gayan, kaf kayan akwatina ya kwashe ya saida, takalmina ɗaya tal nike sawa na roba, shi ma ƙasan ya cinye. Da fari na so in ce ban yarda ba, sai ya biya ni kayana, sai dai burki ya yi min da cewa ai ba ubanki ya haɗa min akwatunan ba, har na kawo miki. Dole na ja bakina na tsuke, abin ta kai ga cin mutuncin ma iyaye. Lokacin da ciki na kai wata 8 ne na shiga gararin tashin hankali da ban taɓa shiga ba. Na wayi gari ba jakar Abbas, hakan ya tabbatar min da ya gudu ya bar ni. Ga kuɗin hayan mu ya ƙare, ga tsohon ciki, ga danginsa sun taso ni gaba, ba na zuwa musu sha'ani. Ni kuma ba ni da kayan gayu na shiga sha'anin, saboda duk danginsa 'yan ƙarya ne 'yan boko. Gida na zo ina kuka na shaidawa mama na halin da nake ciki. Haƙuri ta bani ta ɗauko Swissless da wata maƙociyarta mai son ta bata. Haka ta bani na je na kai ɗinki. Ranar kamun bikin Ismail ƙanin Abbas ina cikin wanda aka zaɓa za mu kamu. Tsaf na shirya, sai dai duk na rame sai tsinin ciki, amma duk da hakan na yi kyau sosai. Gidansu amarya muka nufa. A mota na shaya da magana wajen wata ƙanwar Abbas da take auren mai kuɗi a Jos. Amaryan fa 'yar manyan gida ce, ba 'yar gidan laka house ba, dangin yunwa. An ba su sun goge baki ba danshi. Yo ba a saba ci ba. Ko da yake maganin wasu mazan kenan, ka gansu in Allah ya haɗa su da mai farar ƙafa, garin yaye-yaye da ruwan ido, ana yin aure duk sai su fatare. Ni dai shiru ne, wato ni ce mai farar ƙafa. Abbas ya aure ni ya talauce. Dannewa ne, wannan shi ake cewa kallon kitse ake wa rogo. Ba su san ɗan uwan nasu ma ya gudu ya bar ni ba. Oh Allah! GRA na ga mun nufa, a take na fara tuno masoyina Mubarak, cikin wayo na fara sharce hawaye. Gaban wani mashahurin gida na ga motocin mu suna shiga, wanda in dai ba ido na makanta yake yi ba, gidan su Mubarak ne nan. Shiru nai har muka shiga harabar gidan mai ɗauke da motoci bila adadin. Ta wani ziririn hanya muka bi da zai kai mu wani katon fili da aka yi decoration ɗin kamu ɗin ta can ƙarshen gidan. Da ƙyar nike jan ƙafata ina ƙaryata zuciyata. Ina nan ba gidan su Mubarak bane. Ɗan da ya fito a wannan gidan me zai yi da ni? Za mu shige, shi kuma zai fito daga wani sashi da gani na mazan gidan ne, cikin dogon wandon sojoji da singileti duk na kakin sojoji. Hannunsa riƙe da take away na snacks guda 3 ya rungumo, maybe abokansa zai kaimawa. Har ya gifta sai ya ga kamar ya san fuska, da sauri ya waigo. Hassanata ɗaure fuska ne a take, dangin mijina suka waiwaigo suna kallo na. Kin san shi ne Sabrin? Girgiza musu kai nayi. Ban san shi ba, maybe mai kama da ni ya sani. Jikinsa ne ya fara bari take away ɗin hannunsa ya sheke, snacks ɗin suka zuzzube da kajin. Hassana, dama za ki iya mantawa da ni? Da gaske, tun da gashi nan har kin zauna da shi ya ɗirma miki ciki, ni kuwa ina nan ina dakon soyayyarki. Kurum sai ya kurma mana ihu. Jama'a, ku rarrasan min ita. Wallahi har yanzu ina son ki Hassanata. Da na haƙura, amma wallahi yanzu ba zan iya rayuwa ba ke ba. Jilkutar ƙauna. Wani na ƙina ya gudu saboda ba zai iya min hidimar haihuwa ba da kuɗin haya ba, shi kuma wani na kuka akan soyayyata. Ni ya zan yi da rayuwata ne wai? Jiri ne ya fara ɗiba ta, marata ya ɗaure da sauri. Na riƙe marata, jini ya fara malalowa ta gefen ƙafafuwana suna shatata a ƙasa. Sabrin, naƙudan jini fa kike yi? Hauwa ta dafa ni cikin tsananin ruɗewa. Ni ciki na wata 8 ne. Ina kaiwa nan, jiri ya fara hajijiya da ni, na fara streaming. Tashin hankali wanda ba a saka masa rana. To in ba watan haihuwarki bane, ana haihuwa a wata 8 ne? Kun tsaya kuna ta surutu. Ku ɗauke ta mu je asibiti. Daga nan gida ya wuce da gudu ya ɗauki ki. Bayan ya hargitsa musu taro, haka aka ɗunguma zuwa asibiti. Labor ward aka wuce da ni. Bayan an yi scanning cikin tabbas ya shiga satin wata na 9, amma a lissafin saura sati 2. Kenan tension da anxiety shi ya ɗago min da haihuwa. Haihuwa ta lokacin sa bai yi ba. Kuma haihuwar mai jini. Ihun azama na ringa yi da fari. Da 'yan uwan Abbas suka kira sa ya ɗauka, amma tun da ya ji maganar haihuwa zan yi, sun ɗauko ni an kawo ni asibiti. Kurum sai ya ce shi fa a yi masa uzuri, yana Lagos. Tun daga nan ya kashe waya, bai kuma kunnawa ba sai bayan kwana 3. Ya san zuwa lokacin duk abin da zai faru ya faru. Ni kam na yarda haihuwa shine yakin mata ba aure ba. Sannan na yi wa Allah godiya da naƙuda ta zo min a hannun dangin mijina ba wajen 'yan uwana ba, saboda in
bacin haka to waye zai biya kuɗin magani? Abu kamar wasa ni kam tun ina saka ran zan iya haihuwa saboda an gwada ni ina 4cm gashi har na kwana shiru ba haihuwa sai ma ciwo ya gudu. In midwife ta kai ta dawo da tura min hannu kuka nike yi wai amma sai bayan kwana 2 suka ce ina 7cm kuma zan iya haihuwa da kaina. Abun Idan wani ya ƙi ka da wani kuma da kwana zai soka. Duk al'amarin da ya same ka, ka fawwala wa Allah shi, domin shi ne gatan bawa. Cin zarafin ɗan adam ko danna haƙƙin maraya ba ɗabi'a ba ce. Dangin ubana, me ya faru da wannan ahali? Menene matsalar? Haɗaɗɗen littafi ne wannan. Littafi ne da ya ƙunshi ɓoyayyun abubuwa da suke faruwa a wannan zamanin. Ku kasance da mu, kada ku bari a ba ku labari. Dangin ubana. Maza ku garzaya kan YouTube channel ɗinmu domin samun wannan ƙayataccen littafin da sauran shirye-shiryenmu. Ku rubuta taskar makaranci, ku danna mana subscribe, ku yi mana liking da share.